na ce mai ya dawo da mu ci ya dawo da mu ya ɗauke ni har yana na ya wanke ya ba mu abin mu sai na tsaya ina mamaki sai ku ya ce da ni mai waka ba ka bace hoto ne ba ka bace hoto ne kowa ya tsaya kan aiki yan yara ku zama shi ni shata abin mani waka a in batun hoto ne birni sai a bashe yaro mai hata bashe yaro birni sai a bashe yaro mai hata bashe yaro yaro a bashen namu ko daga zuci ya ɗau hotonka ina je gida zai wanki kuma ƙwazo ba kure ya baka kuma ƙwazo ba kure ya baka Allah dan Rasulallah ne albarka wa Allah sarki mai sama jalla wanda ya yi ni na gode wa Rasulallah na gode a bashe yaro alhala a bashe yaro ni kan za ni birnin ni ko kaji garin waliyan Allah yar aduwa ni kan je mama ce a bashe yaro kaji birnin kanan mota zabo har zazzau ka kwana kaduna in ka sau ka jazi ka huta to daga nan ka zarce yola sai gombe ka huta malam sai bauchi garin yakubu duk sun san abar ya san so uku bari kun huta domin ba shi yin hausa ku ba shi yin hausa ku abar sai da ya ɗau hoton ku ko da ko birnin Legas ko Ingila garin turawa da sun san Abbas ya san su da sun san Abbas ya san su da sun san Abbas ya san su Allah dan Rasulallah ya ban mana abace yaro kana tafiya a bakin gini in ka ilke mushen jaki an cinye rabi an bai shi wace shi ba kura ba in zai kaga hoto kwakwas an yi shi ba kure an baka waye za yaro yan ne gari sun san ka kuma an san na cewa a ba ce yaro na sa kabar nan da kwa bini a hankali kuma kima in kayo rakaya ni kauman malo rakaya ne ni kuma malo ya abanshi yan birni suna sun gwada yan ƙauyen suna sallarka na
Aisha yar filani daji ta ce a ba shi yaro ya Allah kuma Allah na ga wani albishin na musamman ga ɗimbin mutanen da ke ajiye da tsofaffin kasusuwa na kallo da kuma na saurare. Kamfanin Gobarau TV ya siyo sabbin injina na musamman domin mayar muku da tsofaffin kasusuwan ku na kallo da na saurare zuwa cikin wayoyinku na salula ko a cikin memory ko ma a hard drive. Ina waɗanda suke ajiye da kasusuwan ɗaurin aure, suna kuma wasu muhimman tarurruka. Ku tuntuɓi kamfanin Gobarau TV domin mayar muku da waɗannan kasusuwa a cikin wayoyinku a cikin farashi mai sauƙi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 080064 ko kuma ajiye mana sako a manhajar WhatsApp. Gobarau TV muna mayar da kasusuwan rediyo da kuma na bidiyo a cikin wayar salula, a flash kuma a cikin hard drive.